Hajiya ki kira min Aisha yau kam sai ta yi gamo da ni. Wai yaya bacin auren da na yi miki ne baki ce mini kala ba. Baba wanda nake so ba idan ya dawo za ya iso waje. Shirmen manza tsotsar kashi na ƙoshi da lanɗan ludayi. Duk wanda na samu zan haɗa ko in dai na ganin ki a daba da ni. Ni Abubakar na fi so a raina baba abin aure da shi. Kai lalle Aisha yau kin daga babban tubali. Ai Abubakari kan ya tafi dan tun da ya fada a rijiya aka samo shi da kyar har yanzu ana mushi magani kuma bai dawo hayacin shi ba. Zan jira shi ya warke in har ya gani sai a yi mun aure da shi. Ai lakar shi ta baya ta tabu maganar da ake a cikin gari kai ba lalle fa ya tashi ba. Kin fi so ne mu ta zama da ke. Ai Jamilu yana nan lafiya a kira shi a tattauna da shi. Ban bar magana da kamar wuya kankara ta babba kada da shi. Ai tun da ya sato tinkiya yan sanda sun yi carab da shi. Na ji ma wai daurin rai da rai za su yi mishi dan horon gaba. Baba na sai karya yake yi ba haka ne halin sama. Tausayin ki nake ji yar uwa karki auri barawo jahiri ya kuma laifi wata ran a zo a hada da ke duka ai gaba. To a nemi Kabir ayi magana shi ma mun tattauna da shi. Idan aiki ya shiga raba kanki da wannan kyan wani likitoci duk sun tabbatar ya kamu da ciwon zamani. Kuma menene na manta bar mu zauna ni da shi. Amma ke baki da hankali an ce miki bashi da lafiya. To ku je ku yi auren sai mu gani ba a dai a gidan nan namu ba. Bana ko sadaka zan ba da ke in dai na ganin ki a daba da ni. Da nake gani a gari ba a yo auren ta ba. Ni kare na rage a samarin garin fa kowa ma an ba da shi. In kana so sai ka yi magana ka bar ni ina ta barin biki. Kawu kunya ce ta hana faɗa tun ɗazu nake ta barin diki. Ka fito ɗan kawo a sha biki ai wannan shine arziki. Lalle haka dai ya kamata kam kaga mun yi wa juna a gari. Wanda nake so tintini mai kuma manya za a banga samari nan a cikin gari. Ai kuma tallan da kike gani duk kitsan lodin kaunar ki ne. Hauka nake yi ni ban koshi ba a ɗauki barbe su a fitar waje. To kuma tallan ma zan sace su don mu zauna lami lau da ke.